A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Tsagera. Shiri mai suna Tsagera fassarar Sultan ne. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Jarumi Nagarajuna shi ne ya fito cikin fim ɗin. Jarumin da ya fim ɗin Bakin Jaki idan ba ku manta ba shekarun baya. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. An tsara shi yanda ya kamata. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Tsagera ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke ɗora fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan ka kula duk wasu fim da ka gani tallansu ba lallai ba ne ka gan su a cikin YouTube kamar yadda kake buƙata. Idan ka shigo wannan tsarin namu na biyan kuɗi za ka iya kallon duk fim ɗin da ya fito insha Allahu. Domin shiga wannan group namu na kuɗi wanda ake biyan kuɗi za ka ɗauki wannan lambar waya za ka tantabe mu ta WhatsApp sai mu yi maka ƙarin bayani idan kana buƙatar shiga tsarin biyan kuɗi sai mu saka. Yanzu kuma idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Tsagera sai ka biyo mu cikin YouTube kamar haka. Yauwa kwanakin baya mun kawo muku wannan shiri mai suna Tumfafiya shi ma shiri ne wanda yake da daɗi sosai. To wannan shiri mai suna Tsagera shi ma haka muka ajiye muku link ɗinsa. Da farko wannan za ka danna mana lakin shi zai bada ƙwarin gwiwar da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. A nan kuma comment duk abin da kace buƙatar rubutawa za ka rubuta kamar yadda muka gani kun iya fim ɗin Tumfafiya hakan kuma ya yi cewa normal ne. Duk abin da kace so ka rubuta nan za ka rubuta. Ko kuma idan ba za ka iya kallon wannan fim ba za ka ce ni fa ban samu kallon wannan fim ba. Idan kuma ka kalla za ka ce to wannan fim ya yi cewa normal ne ka gane. Hakan ne zai nuna mana cewa kenan kuna kallon abin da muke kawowa amma ba ma ganin comment ɗinku da lakin ɗinku kenan dai muna ta yin aikin banza kenan. Ko ya kuka gani to ya yi kyau. Idan kana buƙatar kallon wannan fim a nan za ka gani an rubuta wani ɗan ƙaramin abu kamar mota haka. Wannan gurin za ka ɗan taɓa shi wannan gurin da na nuna maka za ka ɗan taɓa shi da hannu kamar haka sai ga shi nan link ɗinsa zai bayyana nan. Za ka danna wannan link ɗin nan. Kana taɓawa zai kai ka Google Drive ɗinka za ka iya kallonsa. Idan kuma kana so ka yi downloading ko shirye-shiryen za ka iya yin da lokacin da kace buƙata za ka iya kallonsa. Kuma ba ma wannan ba mun ɗora fina-finai wanda suke da zafi sosai a cikin YouTube ɗinmu. Ga su nan kamar su Tumfafiya, Wuta, Guguwa, Alhaki, kamar Yankan Ƙarfe, Bindiga duka fina-finai ne wanda suke da daɗi sosai. Duk wanda kuka ga hotonsa kuma jarumi ne cikin fim ɗin kun gane. Duka wannan fina-finai ne wanda suke da zafi sosai za ku iya kallonsa su ma a cikin YouTube ɗinmu insha Allah.